abin da yake mafi rinjayen magana shine dan zina bai gado kuma ba a dangana shi ga baban shi. Wannan shine mafi rinjaye a cikin maganganu na malamai. To dan zinan nan zai shiga aljanna ko bai shiga aljanna? Wannan ita ma wata matsala ce wadda aka yi maganganu a kanta. Shin dan zina yana da laifi? Zai shiga aljanna ko ba zai shiga aljanna ba? Dan zina dai bai da laifi dan shi bai san abin da uwayen shi suka aikata ba. In ya aikata aiki wanda yake mai kyau zai shiga aljanna. Saboda wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Dan nan bai san abin da mahaifin shi suka yi ba, kawai ya tashi ya gashi ga ya fito kuma ta hanyar zina ya zo. Za ku ji sharuɗa da yawa na liman ba a san a sa ɗan zina har wasu suka ce ma ba zai shiga aljanna ba. To maganar ba zai shiga aljanna ba wannan ba ta taso ba. Akwai hadithi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ibnu zina ɗan zina sharru talata shine mafi sharrin mutanen uku. An gane, ya fi baban shi lalacewa kenan, ya fi uwar shi lalacewa. To wannan hadisi me yake nufi kenan? Dan wasu sun ɗauki wannan hadisi sai suka ce kenan shi ma yana da wani mugun abu tare da shi. Malamai suka ce wannan hadisin yana da munasaba ne. Annabi ya faɗe shi ne ga wani shege a yake cewa da Hausa ko wani shege ne annabi ya gani bai da kirki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in muka haɗa su uku da shi da uwar shi da uban shi, wanda ya fi zama ɗan banza shi wannan nan wanda aka aiko wanda shegen. Kenan ba wai kowane shege ba ne, shege ba ruwan shi bai san abin da aka yi ba, amma wannan shege na daban, wannan wanda ba mutumin kirki ba, wannan lalataccen shi ƙara ma uwayen shi da shi, ya ma fi uwayen shi lalacewa. To wannan ko da an koma ma hadithin, wannan abin da hadithin ke nufi kenan shi ne sharru talata. To don haka dan zina in ya aikata ayyuka wanda suke na kirki zai iya ya shiga aljanna. An samu cikin wasu manya da wannan sifa din kuma sun amfanar da al'umma. Don haka ba abin da zai hana in yayi aiki mai kyau ya shiga aljanna. Laifi yana kan mahaifan shi. An gane ko?